ina so ki san cewa har ƙarshen rayuwa ta yadda nake kallon ki haka za ki kasance a tare da ni. Abu ɗaya da nake da uwa gurin ki, wannan abin ya zama sirri tsakanin da ki, ba na so kowa ya sani. Umma ki haƙuri ki gafarta min. Ni ce sanadiyar rashin samun haihuwa a gidan Khalil. Ni ce sanadiyar da ya sa biki ga kanki ba. Ki haƙuri ki yafe mu. Kin ga dama kin daina kukan nan, don wannan kukan naki ba abin da zai sa in canza ra'ayin da yake cikin zuciyata. Kin ko san me ke fitowa daga cikin bakinki? Sai sa yake da kyau ku yaran nan ku dinga shawara da mutane kafin ku je ku jaji wani zance da ya shafa wani, amma ba ku ji. Ita Aliya tana da wata matsala ta wata bai kamata na har alaka soyayya da ta. Hanya da ɗan uwanka ya neme ta da aure, an ta watsa masa ƙasa a ido ta wulakanta shi, yanzu shine zaka ce ita kake so zaka aura? Ina son Aliya. Kuma muddin idan ba ku amince da alaka ta da Aliya ba, wallahi zan tattara kayana zan koma Egypt da zama. Ba zan kuma ƙara tunanin ina da ku a ƙasar nan ba. Haka ne, za ka iya rabuwa da ita, amma za ka iya bakanta wa yayanka ne kuma a zauna lafiya. Laifina ne ba laifin shi bane. Wannan abin da ya faru tsautsayi ne, kuma ba za mu taɓa wucewa kaddara ba nan. To wayya kike tunanin za a ɗauko auduga da wuta a haɗa su guri ɗaya su zauna?